ne Allah ya zanyi da rayuwata. Wannan kishiyoyin nawa son takura min, sai iban kayan alhaji suke tana siyarwa. Yanzu in na yi magana a ɗaura min laifi, ko a ce na haɗa gulma, in faɗa ko na yi shiru. Allah ka taimake ni. Maganar kawo rago ta yi mana wahala, kuma kai ka'ida da ka kafa mana ka ce lalle sai ragon da ake kiwo a nan cikin gidan namu. Ƙwarai da gaske. Shi ne matsala ɗaya ko ita ce ta mai gadi. In dan tabliki ne ba wani abu, ko a gabanta za mu iya kwance rago mu fito da shi. Idan ta gaya wa alhaji mun san sharrin da za mu kulla mata, amma mai gadi tun da a gaban shi za mu fito da rago a gidan nan, mu taho mu fito waje da shi, shi ne ba mu matsala a ciki. Ya zami da shi, kuma dama ya gaya masa mai gadin cewar duk abin da ya bata a gidan nan shi zai rike, shi zai biya. To kaga ku ba zai yiwu mu haɗa kai da shi mu ce a ɗauko rago daga cikin wanda ake kiwo a cikin gidanmu mu fito da shi ba, dole shi zai biya in ba a gani ba. To shi ne ko matsalar mu ta mai gadi. Me ka gani? Haba mai gadi karamin alhaki sai ka ce ba mata ba. Ku tafi ku je ku kulla mai makircin da za a kori mai gadin a gidan. Ba komai. Idan muka yi nasara kuma insha Allah kai ma a kai mu da addu'a dai. A ai zabi iya kace Allah ma da kar kai bacci ma da kai mu da addu'a. Maganan bacci ba. Samu sa'a. Tun daga alƙawarin da kika yi mani. Kai ka bar gidan nan. Sigin dila ne gadi. Sigin dila. Wata. Baba. Ana ta kira mu. Hajiya, ina wuni? Ina bajiya? Hajiya gani? Takurewa kake. Zauna sosai mana. Kamar zuwa nan, kamar zuwa ka zauna sosai haba. Hajiya, ai dole ke dare dare. Kira ya ji sanar alhaji, in na zo zana na gurin kuma zai same ni ba. Abin da ya alhaji shi yi mu. Ba mu ne matan gidan ba? Wani Ba mun ka kira ka ba? Wani. Ba ni na ce ka miƙe kafar ka ba? Me na tsoro? Ka saki jikinka ka miƙe gidan nan. Miƙe kafar ka, ni na sa ka. Ka yi kamar kai mahaifinka ne ya gina wannan gida, haka nake so kai. Jinginan miƙe kafa ka miƙe. Maka wani albishi, miƙe kafar ka. Mun zama ɗaya mun da kai. Albishirinka. Ni kanwata ma nake son aura maka. To, An maka mata kana ta shirin. yanzu kai da gadi ba. Ai, kawai ka gane. Kawai me ne ke nan ne wani? Shi ne na ce kawai ka jingiri yan kuwa. Ai, duk inda kake son ka shiga a cikin gidan nan kana iya shiga. Duk ɗakunan nan gasu nan. Kar ka ji komai. Ka yi kamar gidan mahaifinka ne nan. Ni na sa ka. Na ku gode. Faɗa mu dai. Ni wallahi. Ka dinga dare. Dai ka masa abinci ma ya ci. Ni kai wa da kafarka. Hajiya ga ji Bari sanar. samu abinci. ƙaunar isa ba a bar bigina ina kira a gare ki zo taho a bar faharina ina ƙaunar ka sahibi abin begena ina kira a gare ka zo taho abin faharina ina ƙaunar isa ba a bar bigina ina kira a gare ki zo taho a bar faharina ni ina ƙaunar ka sahibi abin begena ina kira a gare ka zo taho abin faharina
sunan Allah rabbana makadirina sannan na yi salati gun shi na biyu baban nana rasulu manzon Allah sai ya bi masoyin raina muna da ɗarke tambaya na biyu daga amina yadda ka yi salati gun shi na biyu daga amina ni zana rattaba baiti na gare ka ya mai suna burin da na yi aji hafiz a yau ka zam angona ina kira a gare ka sahibi abin faharina bayan na yi salati gun Muhammadu baban zara yanzu na ɗauni na bai duka a yau don tsara bayan na ɗan tsara za na bi su sanin rera amma ga wadda nake so sahiba a bar begena wallahi hafizu faɗin duniyar gaban da kamar ka bayan uwa da uba na hafiz baya kai ba shakka sannan ka ɗauki amana tun da a yanzu ne mana ɗauka ni jinjina a gare ka sahibi abin begena sahiba na so idan a zuci banda kamar ki saboda kyan surar ki da kyan halin da har fuskar ki hafsat kin ji dalilin wanda ya sa nake kaunar ki ina kira a gare ki zo da ku abar fahari na masoyiyar ruhina masoyiyar ruhina ya masoyin raina masoyiyar ruhina ya masoyin raina bani san ka zaga na har ka ta farfasa mini kunya domin gidan kai batun nan zahiri ina jin kunya saboda so da amana wanda nake kasan ba ƙarya kar ka zo ka guje ni ka dagulan dukan lamarina zo ta hodon Allah kin biya garan ba ƙarya na fi so ki ta hodon ba ni sun na barki a baya ban bari ki a baya ni ma karki banni a baya na fi so mu yi jere ni da ke muna san juna na je na zo gare ka sahibi abin begena kuma kake so a yau ni zan yi ma abin faharina domin kwa kasancewa ni da kai muna san juna ni yau da kai zan jera sahibi abin begena dole in yi kirari dan saboda san da muke sai ba ta hakika ni da ke muke
amana na rike ka amana karki banni a baya bambarin ka a baya ina ƙaunar ka sahibi abin bege na ina kira a gare ka zo da abin bege na sahiba ta hakika kirke na amana Megadi, menene haka? Wani irin aiki ne wannan aikin da aka kawo ka kenan? Ka zo kana kwanci kana tuwon sahiba ta hakika. amma kai wallahi katan banza ni wallahi. Okay, ni kake cewa ma katan banza. Wallahi katan banza ni kai wallahi. Kake cewa katan banza. To wannan ka san wulakaci kan wulakaci kuma wallahi ba menene wani ya za ina bacci ina mafarki masoyiya ta. Mafarki gaskiya ne. To ba gaskiya bane ba. Wannan aikin fa ya kuma ka wannan mafarkin. Amma dai bacci nake yi. To ka san abin da Alhaji ya ko me har kuka da shi. Okay. Yanzu nace kwantar da ni ka dawo mun da mafarkin da nake zaka iya ne? A wannan wulakaci ne wannan wallahi. Aikin banza ne wannan. Kawai ba abin da zan ce maka wallahi ni sai dai Allah isa. Wallahi sai dai Allah isa. Ai kaga ka gama cuta ta ni. Ni ba ni kake mu aiki ba ai ko wannan akai kuma zan je in ga mai abubuwan gaskiya Allah ya isa gaskiya wallahi Allah ya isa kawai zan ma ta tarba mu da yanzu wannan ayyuka ba karamin cuta na kai ba yanzu ma na kwanta ma an ce kwanciya zan yi ko Allah zai san ta zai don kara ganin ta wallahi kai wannan farin fata irin Salamu alaikum da baziri. Barka da aiki. Jamado. Yanzu dai. Barka da. Ya al'amuran dai. Alhamdulillah. Kuna lafiya? Lafiya lau. Madalla. Sai zama mu gaisa. Hannu. Ina lafiya. Yan uwa lafiya. Abokan zama lafiya. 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 Maza lafiya. Lafiya. Aikin gona. Lafiya lau. Ya shinkafa fa. Wai kai baka san an daina tsawon gaisuwa irin wannan bane? To ai gaisuwa an shaidu da kusa da nesa a tambaye su ko? To an muka ce mana ya shanu. Kwarai. Yau an kace ya shanu sai mu ci duk lafiya da dabbobin mu duka. Wallahi abin tubarkalla ga shi. Alhamdulillah. Wallahi. Shinkafa fa yake wallahi. Wallahi. Za a kara miki taki sosai. Kwarai. Ya kara lim sosai don Allah. Wallahi. Kwarai kuwa. Ai bana sai mun ciyar da duka Najeriya. Wannan haka yake. To bana ai ba yin wa wallahi. Wallahi. Amma gwamnati ya aiko mana da shinkafa fa. Na ji labari baka ji a rediyo ba? Gwamnati ya aiko da shinkafa wanda mutane mu za mu ci. Wannan kuma naku wanda kuke noma na aka ga ciyawa ne. Amma an ce ku kara musu taki. Ka ji ko? In an ce ku kara taki manya-manyan kunne shanu su ji daɗi shi. Kamar na yaya. Kamar shinkafa irin wanda kuka noma bana duka ko ina. Harshen duk ko ina duka. An ce mu hulani. Ka gane ko za ku kara musu taki sosai shinkafan ya mai kyau. Sannan sai a yi muku odar shinkafa kowa za a rarraba mishi. Labi kauye ga duka har cikin gari duk ko ina. Ka gane ko kamar wannan kuma sai a bar mu sai a turo mana shanu kawai sai mu zo a sake. A fulanin kai wani irin sahuhun ba filatini. Ayyo ai abin da baka ji ba kana da rediyo ne. Wane? Kai. Ai baka so a zauna lafiya ba. Shinkafan na ne zaka ce shanu za su zo su ci? Ayyo aka ce ka sa ta ka daina wahalan wai. Wallahi baka so a zauna lafiya. Ka shirya riga da ka. Na non ai. Chama dokai. Wato shinkafa na ne shanu za su. Ayyo a'a na ce kaka ce na ce ba. Barka da gyara. Yawwa hannu dai. Alhaji na magana. Gashi can. Waye Alhaji? Duba ka gashi. Na ce waye Alhaji? Na ce gashi can. Alhaji nake magana. Wannan Alhaji.
ta mun abun nan wallahi zan kama ka na san da su ka ranar kasuwa ka ga mutane a cikin fansaka ni na maga kashe mun ban maga daidai ba da kana muna tare da kai sai na tare da kai kuwa maga ne na abun dan na zo ga maka abin da rediyo ya faɗa na sannan za ka zo ka bata mun rai wallahi tallahi bari gidan aminin nashi Allah ya sa mini gani shi zai shiga tsakani na da shi bari in kara gaba kan dinan nan ya zo ya dawo Mucije ne mucije a ɗakin lami kuma ga shi Alhaji baya ne yana ɗakin lami mucije ne cikin nan? ɗakin lami ba wani mutum ko a wayo lafiya lafiya wani kato ne a cikin ɗakin lami kato kawai daga na dawo daga fitsari ke da na iske gato a ɗaki na kai wai a ciki ina da ci kai me ya kawo ka ɗakin matata alhaji ina ce ina aiki shine hajiya babba da hajiya karama suka ce in zo maciji a ɗakin su ni ba namiji bane kenan ƙarya yake yi alhaji ka gani ko dama wannan ya saba yin haka mu ba bulki bane ba ɗan iska ne irin bulki ba kaga lokacin idan dai dama aka ce kwana na ne da kwanan lami ko kwana hudun nan da kake a nan to wayannan kwana hudun shi kuma zuwa yake can ɗakin bulki kwana hudu ai mu ba yin iska bane irin bulki wallahi alhaji suka kira ƙarya suke ma kenan wallahi alhaji Allah kai hakuri wallahi su suka kira suka ya me gadi wallahi ba lihira ina so subhanallah sai ne mun wannan tun amana tun ba ku kai mu sai yanzu alhaji ma hada mata da miji fada ne yanzu mun fada sai ga kamar so muke yi a kori bilki ne ka gani in yanka shi kai me amfanin su shi wannan amma yanzu da idan ka yi nuna maka ka ga ai ba zai kuma bane ni